بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ɗan uwa masu albarka muna ƙara godewa Allah maɗaukakin sarki da ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan yammaci ta Laraba wanda da farko ina so na fara amfani da wannan dama in jajanta wa ‘yan uwana musulmi gaba ɗaya na duniya ga wannan mummunan kalmomi da ɓatanci da zagi da aka yi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ni a iya sani na ban taɓa jin mutumin da ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba in dai ba abubuwan da aka yi a zamanin jahiliya ba. Ban taɓa ganin ko in ji wani kalma da wani ya yi na cin mutunci ko ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sama da yadda wannan arne ya yi, kuma abun takaici har yanzu wannan arne yana raye. Don haka insha Allahu in Allah ya da wannan arne ‘yanci ta ƙare masa, wallahi duk yanda muka yi karo da shi idonmu idonsa, wallahi sai mun ɗauki mataki a kansa. Don haka ‘yan uwa musulmi ina jajanta mana akan wannan munanan kalmomi da ba sa mana daɗi. Abin da nake so na ɗan wannan dalilai ne guda biyu. Dalili na farko shine shiru na manya-manyan malamai da suka yi. Kusan manya-manyan malaman ƙasar nan mafiya yawansu ba wanda ya yi magana. Sun ja baki sun yi shiru. Yau inda wani shugaba aka taɓa a siyasance da an fito ana ta magana. Da a ce bai halatta ba, bai kamata a yi nasiha wa shugaba a kan mimbari ba, bai kamata ba. Amma a ce shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a ce wani ya fito ya ci mutuncinsa, ya zage shi, ya masa ɓatanci, har ma yana ƙara fitowa yana ce zai yi munanan bidiyo kusan guda 500 saboda ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ana ƙasan da DSS sun san a ina yake, police sun san a ina yake, an gagara ɗaukan mataki a kansa. So wannan babban laifi shine sakacin manyan malamanmu gaskiya. Ba su fito suka nuna ɓacin ransu wa gwamnati ba. Inda sun nuna ɓacin rai da an kama shi. A ƙasar da musulmi suke da majoratin da ya kai mutum miliyan 150 zuwa sama, a ce wani arne guda ɗaya ya fito ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya masa ɓatanci, ya ci mutuncinsa, ya masa abin da ba taɓa masa ba a wannan zamanin, kuma a ce har yanzu yana raye. Alhali mun riga da mun yi sani cewa zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kare manzon Allah haƙƙi ne da Allah maɗaukakin sarki ya bari a hannun musulmai. Shi yasa duk wanda ya zagi manzon Allah, haƙƙin musulmai ne su kare Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ɗauka masa fansa. Ba maganan yafiya ko ya tuba sai an kashe shi. Matsala ta biyu bayan manyan malamanmu da suka ja suka yi shiru shine matsalan 'yan ɗariƙun Tijjaniya. 'Yan ɗariƙun Tijjaniya suna daga cikin waɗanda suka sa gwamnatin tarayya dole idan irin wannan abin ya faru ta yi shiru. Me yasa na faɗa haka? 'Yan ɗariƙun Tijjaniya sun samo wani ta'ada a ƙasar nan, duk wanda suka saba da shi sai su ce ya zagi manzon Allah. So wannan abun sai ya sa gwamnatin tarayya yanzu sai ta fahimci abun ma wasa ne. Ƙaramin misali a nan baya-baya, waɗannan yara na garin Bauchi, 'yan ɗariƙun garin Bauchi, waɗannan ɓerayen failolin, waɗannan 3 idiots na garin Bauchi, waɗannan yaran, lokacin da Dr. Idris Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, ya zo yana karatu, ya karanta ayin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, maganar istigasa ko isti'ana, ba a neman taimakon kowa sai Allah. Sai ya ce baya neman taimakon Tijjani, baya neman taimakon Abdulkadiri da Shehu Usmanu da Inyasi. Ya ce har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama baya neman taimakon sa in ya shiga masifa. Taimakon Allah kadai yake nema. Waɗannan wawayen yaran jahilai suka tashi suka ringa haya ya zagi Annabi. Sai suka jefa confusion cikin mutane, suka jefa damuwa rudu cikin mutane. Sai gwamnati ma ta gagara gane menene mazagin manzon Allah.
tunda komai sai ku ce an zagi manzon Allah, to ta yaya ya tantance na gaskiya da na ƙarya? Malam Lawan Turayum hadisi ya karanta, da ya karanta hadisi kwanan nan akan kuka tashi kuka ce ya zagi manzon Allah, to sai gwamnati ta fahimci kaman wani abu ne kawai kiyayya ne sai ku ce wani ya zagi manzon Allah. Kuma hatta a cikin musulman akan samu wani, akwai wani wanda wata rana ɓatawa suka yi da budurwansa Kirista, shi musulmi, ta nemi cewa su rabu, shi kuma ya ga idan aka rabu baya da riba, kuma tana bin sa bashi, ta ce biya ta bashinta. Don haka mai dai faru, buɗan bakinsa ya ce ta zagi annabi, ya wanke ta da mari, jama'a suka zo da a ƙona ta. To irin waɗannan wasa da annabi shi yasa yanzu za a zagi annabin ma gwamnati ta ga ai abun kaman wasa ne, shirme ne kawai. Saboda ku bari a zagi annabin na gaske mana ku ɗauki mataki. Sai ku duba wani yanki na cikin musulmai waɗanda kullum suke ce a bi Qur'ani da sunna, sai ku ce makiya manzon Allah ne, suna zagin annabi. Idan an karanta hadisin ina biwa baka finna da ku ce an zagi annabi. Saboda ku jahilai ne, kuma ba kishin annabin bane a gaban ku. Tunda aka zagi manzon Allah, wannan arne fasson ya zagi manzon Allah, har yau 3 idiot na Bauchi ba guda ɗaya da fito yi magana a cikin su. Waɗannan malaman ɗariƙan Tijjaniya na ƙasar nan ba babban malami guda ɗaya da ya fito yi magana. Waɗannan ƴan kuciku bamu na Bauchin ba guda ɗaya da ya fito yi nuna ɓacin ransa an zagi manzon Allah. Ashe wannan ishara ne cewa ƙarya ne ba manzon Allah suke so ba. Idan kun ɗaga jijiya kun ce Dr. Idris ya zagi manzon Allah, wannan kuma me yayi wa manzon Allah? Me yasa ranku bai ɓaci ba? Me yasa ba ku kai ƙara ba? Me yasa ba ku je gidan gwamnati ba? Me yasa ba ku ce a kama shi ba? Ashe wannan ya sa zai tabbatar wa mabiyanku cewa ku fa ba don manzon Allah kuke yi ba. Kuna duba waye ne makiyinku, waye matsalanku, gwamnati da muku maganinsa. So wannan shi yasa gwamnati ta sai zama confused. Tunda kowa an ce ya zagi manzon Allah, to waye zagi manzon Allah na gaskiya? So kaga abin sai ya zama akwai kulla kai. Don haka ƴan uwa muhallin shahid anan shine manyan malamai shirun da suka yi ya taimaka wajen gwamnati ba ta ɗauki mataki ba. Matsala na biyu shine ƴan ɗariƙun Tijjaniya da suka ja baki suka shiru. An zagi manzon Allah, kullum ba masu kumfan bakin cewa su masoya manzon Allah ne irin ƴan Tijjaniya. Amma yau ga malaman su an ci mutuncin manzon Allah da ba a taɓa yi ba tun da aka kafa Najeriya. Wallahi ban taɓa jin mutumin da ya ci mutuncin manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallama, irin yadda wannan arne ya ci mutuncin manzon Allah. Amma in ka cire malaman sunna irin su malam Sani Isa, irin su malam Barista Lawan da ire-irensu da suka yi magana, wallahi waɗannan malaman ɗariƙan duk ba su yi magana ba, sun ja baki sun yi shiru. 3 idiot na Bauchi, idan da gaske kuna son manzon Allah ku fito ku ba shi kariya yanzu. Idan da gaske ba haushin ahlus sunna kuke ji kuna musu sharri ba, to ga wanda ya zagi manzon Allah na gaske. Idan da gaske ne ku fito a je a neme shi, ku ba da jininku. Wallahi inda dan yi ido da wannan bawan Allah, wallahi sai na kai shi lahira. Wallahi ba zan ga wanda ya zagi manzon Allah mu yi gaba da gaba in bar shi ba. Amma ku magana ma kun gagara ku fito ku yi. Sai kuka sa gwamnati ta yi shiru abinta, saboda dama kun mai da zagin manzon Allah ya zama abun wasa. Manzon Allah ya zama tsaninku, ta kansa kuke hawa, kuke neman duniya. Sallallahu alaihi wasallam. Don haka ‘yan uwa su sani zagin annabi sallallahu alaihi wasallama hukuncin kisa ne a kansa. Kuma ku sani duk wanda ya zagi annabi Isa alaihi salatu wasallam, wai dun ya rama an zagi manzon Allah, to shi ma arne ne. A musulunci dole ka yarda da annabawan Allah tun daga annabi Adam har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aqidar mu shine la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba cikin annabawa ɗaya da muke kareta shi, duka mun yarda da su, duka annabawa ne. Kuma duk wanda ya zagi annabi Isa ya kafurta, wanda ya kareta annabi Isa ya kafurta. Don haka kar wani musulmi wai ya ji ana zagin manzon Allah ya ce shi ma bari ya zo ya rama ya zagi annabi Isa. A'a. Don haka mu duk wanda ya zagi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama hukuncin kisa ne a kansa. Kuma ba maganan yafiya, saboda me yafiyan ya mutu. Wani arne yana cewa me yasa idan an zagi Allah ba a hukuncin kisa, ba a kama mutum a ladabtar da shi. Me yasa ba a ɗaukan mataki?
dalili shine shi Allah madaukakin sarki yana raye kuma baya mutuwa. Shi Allah idan ka taba shi, idan ka zage shi, ya ga dama zai dauki mataki a kanka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama baya raye, ya riga da ya mutu. Lokacin da yake raye shine za a bar shi ya dauki mataki da kansa, yace aje a kashe wane ko a bar wane ko ya yafe ma wane. Kamar yadda yi ma Ka'ab bin Zuhair, yace ya yafe masa. Amma kai yanzu personally baka da dama ka ce ka yafe ma wani zagin manzon Allah. Abin da nake so ƴan uwa su gane shine fakewa da ƴan tijjaniya suke yi da cewa wane in ya saba musu ya zagi manzon Allah, wane ya zagi manzon Allah, gobe wane ya zagi manzon Allah, jibi wane ya zagi manzon Allah, daga an karanta wani hadisi da ya saba wa ra'ayinsu da son zuciyansu sai su ce an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi yasa al'umma suka dauki mazagin manzon Allah yanzu ba komai bane, saboda an mai da shi abun wasa. Ku bari a zagi manzon Allah na gaske mana. Amma kun gagara, kowa ya zagi manzon Allah, gashi an zagi manzon Allah na gaske. Ƙarya, ‘yan iskan yara, 3 idiot, suna na a garin Bauchi ko magana ba su iya yi ba. Ballan suna su tashi ina nan Bauchi ina Gombe, me yasa ba za ku tashi ku je Gombe ku neme shi ba? Hatta kuɗi da aka ce an saka miliyan 1, waye saka? Malamin sunna ne. Ba ku da kuɗin da za ku iya sakawa ne? Me yasa ba ku ce wa ɗalibanku su ɗauki mataki ba, amma kun ce da ku zo ku ƙona dutsen tanshi, kun ce an zagi manzon Allah, ashe ba manzon Allah aka zaga ba, ashe shehunanku aka zaga, shi yasa kuka tada faɗa. Me yasa ba mu ji wani a cikinku ya ce, cikin malamanku ya ce a je a ɗauki mataki akan wannan fasto ɗin ba? Kowa ya ja baki ya shiru, ko haɗa baki da arne, hatta masu suka kullun da yake zagin ahlus sunna yake cewa muƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta masu suka da kansa da yazo yana magana akan faston sai yana kwantar da harce, to kowa da ya kiyaye, amma idan abu ya shafi manzon Allah kara zagi, kara ci mutuncin wani annabi saboda ka taɓa musulman duniya ne duka. Haka kake ma ahlus sunna in sun karanta hadisi? Me yasa baraka mangarike su yadda kake, me yasa baraka mangarike su kamar yadda kake wa ahlus sunna ba? Me yasa baraka zage shi ka ci masa mutunci ba? Me yasa baraka sa masa mummunan suna yadda ka saba ba? Wato manzon Allah ne bai da daraja saboda an zage shi na gaske. Munafukai sun bayyana, mun gane halinku. To wallahi mun gane ku, kuma ya kamata almajiranku su gane ku. Ba don manzon Allah kuke yi ba. Duk wanda yake don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi ransa ya ɓaci ya harzuka. Yau da a ce mana ga location da wannan bawan Allah yake a Gombe, wallahi da sai mun je mun kama shi. Amma ko magana an ɗariƙun Bauchi ba su yi ba, ko magana an Tijjaniyan Najeriya ba su yi ba, sun ja baki sun shiru, saboda ba manzon Allah bane a gaban su. Wallahi da Shehu Tijjani aka taɓa, wallahi da suna ta magana, da in ya sai aka taɓa da suna ta magana. Amma saboda ba waliyansu aka taɓa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka taɓa, shikenan ko a jikinsu. Don haka ƴan uwa, wannan gajeren saƙo ne na musamman. ‘Yan uwa su fahimci illan sharrin cewa an zagi manzon Allah, yana ƙara rage darajar manzon Allah ne. A ƙasar nan baran manta ba a ƙasar nan a mulkin soja lokacin Abacha. A jihar Kano wani arne ya zagi, aka kama shi na taka Ƙur'ani, yana cin zarafin musulunci, yana share kashi da Ƙur'ani. Aka kama shi aka kai shi kurkuku a Kano, matasa suka fasa, suka ciro shi, suka yanka shi, suka cire kansa. To ina wannan karkashin? Ina wannan kishin? Kun cire wa matasa saboda yau kun cewa ne ya zagi manzon Allah, gobe kun cewa ne ya zagi manzon Allah, jibi kun cewa ƙarya da sharri. Ko arne ne in bai zagi manzon Allah ba ka masa sharri, wallahi sai Allah ya muku hisabi. Ballantana musulmi, ta yada ai musulmi ahlus sunna ya tashi zagi manzon Allah? Ka san har abada ba zai yi ba. Wa ya san darajar manzon Allah sama da mu? Wallahi ba wanda ya san kiman manzon Allah irin musulmi ahlus sunna. Ta yada ai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba zai yi ba. Don haka wannan kazafi da kuke wa mutane cewa sun zagi manzon Allah, sun zagi manzon Allah, wallahi shi yake ƙara rage darajar manzon Allah, har yake sa da arni a ƙasar nan tsoro yake zagi manzon Allah.
amma ka duba wannan faston abin da yake cewa wai idan aka yi wasa ma sai yayi live kusan guda 500 na zagin manzon Allah har yanzu yana kan bakansa bai janye ba. Me ya ja mana wannan wasa da manzon Allah? Komai sai manzon Allah a baki, ba a aiki. Ba a yarda da maganar manzon Allah ba a aiki da abin da ya koyar mana. Sai magana a baki, wani makiyin manzon Allah ne, wani makiyin manzon Allah ne, wani ya zagi manzon Allah, daga ya saba mu shehinka, ya saba mauliyinka. Wannan abun ba komai kuke ba sai cin zarafin manzon Allah da cin mutuncinsa wallahi. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Wannan fasto muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tona masa asiri a ko ina yake, Allah ya kunyata shi. Allah madaukakin sarki ya gaggauta daukan astaghfirullah, manzo Allah ya hana cewa a ba mu Allah lokaci. Allah madaukakin sarki ya dauki matakin da ya ga ya dace a kansa. Allah ya hukunta shi. Allah ya hukunta shi. Allah kuma ya ƙara mana soyayya da kuma son bin Annabi sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa. Allah kuma ya mana maganin duk wani munafikin musulmi, har wasu musulmai wasu na cewa Aminu J Town wai shine wai ya jawo wannan abu. Alhali Aminu J Town maganar da ya magana ne mai ma'ana, cewa musulman da ake tarewa ake yankawa su ma iyayensu ba sa kuka ne, su ma iyayensu yadda kuke ji, yadda kike ji ɗanki ya mutu, su ma haka suke jin ‘ya'yansu sun mutu, haka suke jin zafi. Me yasa kike kuka don an yanka ɗanki ko an kashe ɗanki? Wanda kuke sa ‘ya'yanku su tare titi su yanka su, haka su ma iyayensu suke ji. Maganar da Aminu J Town ya faɗa kenan. Sai kuma a shari'a da ya ƙara, ni ban ga laifinsa ba wallahi, ina tare da shi akan wannan abu. Da gaske ne duk uwar da aka yanka mata ɗanta a hanyar Jos sai ta yi kuka. Don haka ke ma idan an yanka ɗanki, daidai kenan, ke ma ki ji abin da ake ji. Amma wallahi bara mu lamunce ba. Duk arnan da ya saki zagin manzon Allah wallahi tallahi sai mun ɗauki fansa a kansa, kuma wannan arnan in shekara 1000 zai a duniya wallahi za mu ci gaba da farautansa. Ku ci gaba da ɓoye shi a ko'ina yake, wallahi mun baza komanmu, wallahi sai mun kamo shi. Kuma in Allah ya yarda, wallahi tallahi sai mun ɗauki mummunan, sai mun masa abin da wani arne ba zai ƙara zuwa zagi annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Babu wani sassauci akan wanda ya zagi manzon Allah. Amma mu bar ƙazafi, mu bar ƙarya, mu bar sharri mu cewa ne ya zagi manzon Allah din ya saba mana. Kowane irin gaba ne yake tsakaninmu da kai, karka cewa ne ya zagi manzon Allah, ko da ba musulmi bane. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada gaba da yake tsakaninka da wani ka gagara masa adalci. Ku yi adalci, alamar tsoron Allah ne. Don haka ƴan uwa, maganan daga kafa akan zagin manzon Allah babu, ba maganan sassauci wallahi. Tunda gwamnati ta nuna ba za ta yi ba, to mu wallahi za mu yi. Matasa duk wanda ya ganshi ya ɗauki mataki a kansa. Saboda wannan ba wani tabbatarwa za a yi ba, abu ne a fili kowa ya ji. Ya zagi manzon Allah, ya ci masa mutunci. In kai jami'in tsaro ne, in ka ganshi ka ɗauki mataki a kansa. Kai DSS ne, kai police ne, soja ne, ka buɗe mai wuta. In ya so kai ma a buɗe ma, in dai akan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wallahi baka da asara. Don haka wannan arne ba su sauci a kansa. Munafukan musulmai da suke ce suna son manzon Allah suka gagara magana. Da manya-manyan malamai muna ƙara jawo hankalinsu su ji tsoron Allah. Kare zama son manzon Allah a baki ne. Kare zama son manzon Allah su a baki ne. Baya wuce wuyansu. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama fansa ne ga rayuwarmu wallahi. Fansa ne ga iyayenmu. Za mu iya ba da jininmu akan manzon Allah. Za mu iya ba da rayukanmu akan manzon Allah. Za mu iya ba da iyayenmu da kowa namu akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya fi mana kowa a duniya. Bayan Allah maɗaukakin sarki, a cikin halittu ba wanda ya kai manzon Allah. Don haka soyayyarsa ibada ne. Don haka ‘yan uwa, wannan takaitaccen saƙo ne, subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka